Arewa shiki bambam, arewa ga sistan tukun kadarwa mun ci tuta. Samari ka shi fata, ka ba shakka, sun cije ni da wanka. Arewa muna wanda ya bulshi kansa mu je zuwa fuska ne ya fuska kuri kaza bulshi kansa yi garaji kai baka kai ma kai kowa ya goje zuba akwai dan kai ka cikin da zaka yi mura jama'a pure hanci ne ma cin ka rasa ga bida a cikin bashi mota abu to mota da to abin ji go wani kamar cin mutunci cin zarafi da wulaƙar su sha'aninsa a kaina a kanka na shirya jura haka abinda ban shirya ba jurewa ba kawai shi ne rashin ka cin zarafi da wulaƙarci su yi sha'aninsa a kaina a kanka na shirya jura haka kawai abinda ban jure ba jurewa ba kawai shi ne rashin gani. ina jin kura ɗau kiko wai a yi mutum sai ka ce zama in ba a sa muku wuta ba kwa iya biyuwa bayan gumi mishi an ki a yi makaran ma'aikiya mutanen masu karɓo mana haraji daga gurin sannan kai baka ba da naka harajin ba kuma kana nema ka zuga wasu matasa su bar tawaye haka ake yi. Allah ya maka nasara ai mun rai an ki ai ma rai ilahi Allah ka ji gaba ko ni ba za ka zuga jama'a ta su mun tawaye ba ranka ya dade ba cewa ne ba zan bayar ba cewa ne siyo gaba zan biyo su da harajin daga baya in sun taho saboda ba su da kawo ba su da hannu sai kai ne kai ke da kafa da hannun zaka tako ka zo ka kawo menene amfanin zuwa da suke har inda kake ranka ya dade ayi mun rai matan ka nawa mata na biyu ranka ya dade Allah ya maka nasara ka dubi da kai ko san abin da zan yi idan aka kai ka Allah ba kan sara a bi shi har gida a kismo abubuwan madarar da yake da ita kaf a raba ta kashi uku a kwaso kashi a zo mana su ba shi kashi in ya so idan da kashi ɗayan na zai za a kai ta wata biyu kowace sai a hankali kisan mulki za a yi kisan mulki Allah kisan mulki zai ranka ya dade ai mun rai an gama ranka dai tashi mu tafi